Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana mata na ƙasar duniya gaba ɗaya, dukkan al'ummar annabi musulmi. Na yi wannan bidiyo ne don Allah, ba don mutum ɗaya ko mutum biyu ba, duk duniya musulmi. Ina son don Allah a yaɗa bidiyon nan group social media, inda ko ina da ko ina zai yaɗu. Ba kwa ji ana faɗin abin da manzon wani tsinanne la'ananne ɗan gidan la'ananniya wanda uwar shi bata yi haihuwar shi wannan ba, ɗan haihuwar rana, yana abu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ki ɗaukan mataki. Inda a ce yau gwamna ko shugaban ƙasa aka zaga, da tuni an ɗau mataki a kan shi. Amma ku duba ku gani, har yanzu ba a ɗauki mataki ba, sai a ce za a ɗauka. Ina ƙungiya mai kare haƙƙin ɗan adam? To ga kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina son don girman manzon Allah mu fito ƙwanmu da kwarkwata domin mu kare martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda zai taɓa mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kada mu bar shi a baya, wallahi sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ba kwa jin abin da la'anannen ne yake faɗa? Wai idan Ganduje ya harbe shi, ba shi ya harba ba, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya harba. Tsinanne la'ananne, amma ba za mu ɗau mataki a kan shi ba. Mun kyale shi, mun yi sasakai akan wannan. Kuma mu ce muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za mu ɗau mataki ba. Ba kwa ganin duniyarmu abin da take ciki? Masibu sun yi yawa, ana taɓa biyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba za mu ɗau mataki ba. Don girman manzon Allah, ga jihadi, mu tashi tsaye mu yi jihadi, mu kare martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu kare martaba ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya taɓa mana manzon Allah sai inda ƙarfinmu ya ƙare. A ɗauki mataki ga wannan la'anannen tsinanne da ya taɓa mana martaba ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda me ba za mu ɗauka ba? Muna nan muna yawo a duniya, ko aikinmu ya fi martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai dai mu yi shiru. Don Allah, ‘yar uwa ko ɗan uwa, duk wanda ya ji wannan saƙo na, don Allah ya yaɗa duniya, kowa ya sani.